To jama'a, a yau 5 ga watan Januwari aka saurari ƙaran da EFCC ta shigar akan Kwamishinan Kudi na Jihar Bauchi. Inda alƙalin ya ɗaga sauraron ƙaran zuwa 13 ga watan Januwarin da muke ciki don ci gaba da shari'a. Amma ga cikakken bayani daga bakin lauyan Kwamishinan Jihar Bauchi. Ku ji da kyau. Abin da ya faru yau dama an ɗaga ne domin a yi ƙwarya-ƙwaryan hukunci, wato roƙo na beli da muka yi na shi Yakubu Adamu da PhD da kuma sauran mutum 3 da ake tuhumar su, wanda alƙalin ya gabatar da hukunci ya kuma hana wannan roƙo da muka yi. Ya ce a sakamakon wai tuhumar da ake musu tuhuma ne mai ƙarfi, bai ba da belinsu ba. Ya za a iya danganta wannan belin da kuma belin da ake ce an bayar ranar Juma'a? To gaskiya za ta zamo kaman an bayar da wannan hannun ne an karba da ɗaya hannun, ko ba gaskiya ba, tun da kaga yanzu ai ko da wancan belin tana na an ba da ita yanzu, tun da ba ba da wannan ba ka gabata da wani amfani mu a wajen wannan kenan. An baya ga haka kuma kira shine mu gaya wa al'umma, musamman mutanenmu na jihar Bauchi, yau abin da ya samu dan uwanka wallahi zai iya samun ka. Wayannan bayan Allah mun san su, tare muka tashi da su. Yakubu dai kowa ya san shi, tare aka yi wasan ƙasa, tare aka yi kwallo tare. Yalwaji na Ilela da sauransu, su wannan da aka kama su dukan mu mun san su, yan angonmu ne, sun yi kwallon kafa ma, sun yi wasanni, sun yi tsalle-tsalle. Ba su da halaka da wannan abu da ake tuhumar su da shi na wani ta'addanci ko wani abu. To amma abin mamaki, wasu a cikin al'umman mu har suna musu fatan tsiya, ana nuna cewa wannan abu haka yake. Abin da ya samu dan uwanka wallahi zai iya samun ka. To yau alƙali ya ce a ji a tsare su, dan Allah da annabi mutane me abin farin ciki a ciki. Mu a matsayin mu na musulmai musamman shine mu yi musu addu'a. Akwai mutane da yawa, akwai wanda an gansu ma wanda ake zargi, kamar yanzu irin su nan da Kano, ana zargin su da terrorism din nan. Akwai manya-manyan Najeriya, ba kawai maganan ba da kuɗi ko wani to taimaka masa ba, har zuwa wajensa sun je sun yi, kuma ana da record din su, an kama su ba musu wani abu ba. Amma kaga ga halin da muke ciki, mu wa'annan tare muka tashi da su, abokanmu ne, dole mana ciwo. Wallahi mun san ba aikin su bane, kuma most of them ma'aikata ne. Ma'aikacin gwamnati an bashi abu an ce yi kaza, an turo da takarda an ce ko ganin kuɗin sun yi ne, in ma zargi akwai zargi, duk aikin mai ma'aikaci fa a takarda yake, ko ba haka ba. So wannan duk magana ne na maganan bogi, kuma alƙali ya bada, lauyan mu yayi roƙo akan cewa a saurari shari'an da gaggawa da wuri, don a iya tabbatar da cewa wannan abu da ake magana kawai maganan kanzon kurege ne. Dan haka alƙali ya daga zuwa ranar 13. Su lauyansu yana nema ya ƙara abin ya nisa, lauyanmu ya ƙi, shi mai shugabanmu kenan Chris Uche ya ce a zo ranar 13 ga wata a fafata su kawo shaidunsu domin a zo a tabbatar da maganar da suke faɗa in har suna da shaida. To, mu dai fatan mu Allah ya kai mu wannan rana, mu ga alƙali zai yanke hukunci ne ko kuma zai sake ɗaga ƙaran. Muna jiran wannan rana. Ku biyo mu a wannan shafi don ci gaba da jin wannan labari.